Tashar Miki Labari ne muku barka da warhaka. Shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Tanko ya yi murabus. Babban editan sashen Hausa na BBC mafi daɗewa wato Aliyu Tanko ya yi murabus, inda ake zarginsa da gallazawa wata tsohuwar ma'aikaciyar BBC Hausa wato Halima Umar Sale. Aliyu Tanko ya tabbatar da murabus ɗinsa a gidan jaridan Daily Nigeria, inda yake cewa ya yi murabus ne bisa ra'ayin kansa bayan shafe shekaru 17 yana yi wa BBC Hausa hidima cikin kwarewa. Sai dai ya ki ƙarin bayani lokacin da Daily Nigeria ta tambayi shi kan zarge-zargen cin zarafi daga tsohuwar ma'aikaciyar. Madam Sale, wadda a yanzu take aiki a matsayin babbar editan kafar yada labarai ta TRT Afirka, ta bayyana a wata tattaunawa da ta yi kwanan nan da Arewa 24 cewa Mr. Tanko ya ci zarafinta a lokacin da take aiki karkashin BBC Hausa. Kalamanta sun jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta bayan Arewa 24 ta goge bidiyon, abin da ya haifar da zargin tsoma baki don gyara labarai. Bayan wannan lamari, hedikwata ta BBC a London suna neman a gudanar da bincike kan zarge-zarge bisa wannan labari. Jaridar Daily Nigeria ta gano cewa shugaban BBC na West Africa wato Mr. Okaridia a ranar Laraba ya kira taron gaggawa. Bayan haka ne Mr. Tanko ya bar ofishinsa ba zato. Daily Nigeria bata samu tabbacin abin da ya faru a yayin taron ba har zuwa lokacin kammala wannan rahoto. A matsayinsa na shugaban BBC Hausa, Mr. Tanko ya jagoranci tawagar 'yan jarida da manyan 'yan jarida da ke London da kuma masu kawo rahoto daga Niger, Najeriya, Ghana da Kamaru. A yanzu dai ra'ayinku muke son ji. A ganin ku me zai sa Mr. Tanko ya yi murabus bayan shafe shekaru yana aiki a BBC? Amma kafin nan ga jawabin da ya jawo cece-kuce daga tsohuwar ma'aikaciyar BBC Hausa wato Madan Sale. Aikin jarida. Hajji Halima, barkanmu da dawowa. Na tambaye ki nace akwai worst moment inda a BBC ba za ki taɓa manta da shi ba? Akwai ranar da ba na so zan ba da misali ne dai kawai. Aka sani a cikin wani tashin hankali. Wani bawan Allah ne, ni ban san me na tare masa ba, ban ci masa ba, ban sha masa ba. Ya tsangwame ni, ya gallabe ni, ya tsangwame ni. Ke haddasa threat din hadda na wai zai kore ni daga aiki. Shine dama da shine last threat din da ake zuwa wajen aiki. Kamfanin ba nasa bane, ba nawa bane. Ba na kowa bane, public company ne. Sosai. Na Birtaniya da taxpayers money ake biya, kudin da masu haraji na Birtaniya suke biya da shi ake biyan albashi. Ko gwamnatin Birtaniya ba ta da iko 100% a kai. Na tambaye shi me na mashi. Ya ce ba shi da matsala da ni a aiki. Shi kansa ya faɗa aiki na ina yin shi. Fiye da, in fact, ina daga cikin few mutane da yake da wannan ɗin akan. To me na maka? Ba ansa. Sai tsangwama. To in ka kore ni albashi na za baka? To kai Allah ne ma in ka kore ni? Za ka hana ni rayuwa ne? Ranar da ya min threat na ƙarshe, ranar ana ijibi za a fara azumi. Na ɗauki hutu na tafi hutun azumi. Kwana 30 wayata ma kashe ta ne bana yi. Na dinga gaya wa Allah. Na ce Allah kakka ba kowa ikon wulakanta ni. Allah sarki. Saboda an saka ni kuka ya fi ba adadi. Me na yi? Ina aiki na me faru? Na gaya wa Allah. Na ce Allah wannan barazanar da aka yi min na san daga Birtaniya tura wannan ba su da niyan korata. Ba za ma su kore ni ba. Saboda na san irin mu'amalata da su kuma ni na san ina yin aiki na kuma shi ma ya san ina yin aiki na. Na ce to Allah kakka ba shi ikon ya bani kunya. Wallahi me aka yi azumi? June, July, August, September TRT suka neme ni ina zaune suka neme ki. Aka turo min message ta LinkedIn dina. Aka ce mun ga profile ɗinki. Muna so ki turo mana CV ɗinki. Ina fuskance ki tsangwama da kalubale suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa kika. Wallahi ina son BBC, ina son aiki da BBC. Ba na son a tsangwame ni haka nake. Ban tsangwami kowa ba na so a tsangwame ni. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.